ka san mu alhamdulillah sakkwatawa Allah ya yi muna ya tarwa mu garin mu nono a duk Najeriya babu inda ya sakkwato Kebbi Zamfara layya a duk Najeriya faɗa mu kowa a 'yan Kano danga masu kurin kuɗi suna jina sai a ga malam multimillionaire a duk gida yana da iyali mutum 20 ku yi hankuri kanawa sai yanki bunsuru guda ko rago guda ko rago a daddace shi nan bakin garka ya ɓace kai ɗan bako ko ba ka samu amma mu sakkwato da Allah kamshin nama ɗaya bai kwashe karan nan kamshin nama ɗaya yana layya rallar ba ka hita bayan la'asar ka yawa ta sakkwato ga motarka insha Allah shaƙin da zaka ya isa ka ji ka bajjin wadatan nama ka yi bajjin yawan nama kuma ran nan da washi gari ko gida ka zo salamu alaikum mai gidan gana nan da an ji ka cewa zai a yanka mai ko bai nan matan gidan nan za su yanko su ce yaro an shi kai mai ko ba haka ba ko ba shi kawo ka ba ka ci har ya isa nan har yanzu kun san almajiri akwai almajiran masu baran nama salamu alaikum ka ga tsohuwa da yara barka ku da sallah da ta tsaya sai a ga dai matarka ta yanka ta kada mata da ta gama yawon unguwa to in Allah so naman za ta raya 10,000 sakkwato dai haka sakkwato Kebbi Zamfara ku yawa ta ku gani sai dai wasu wurare su yi hankuri wannan falalata yuti Allahu man yasha'u sakkwata Allah ba ga kun sai yanzu muka gama magana Allah na yi ta wasu kan wasu to Allah ya yi ta sakkwatawa game da layya kan duk arewacin Najeriya